ta ayanana, ta daban a daban bayyanar ki cikin buyar ki ta zo ta ayanana. Ya mai girma Allah masani, mai ikon komai rabu gwani, bawa nake gunka ka duba ni, karfin asiri kai min sutura, ya fi mani laifi na rabba. Sirar ka hada da amincinka, yawan isa da buwayarka, alai da sahabbai tsarkaka, Umar Usman Bakar Sadiq Imama Ali maza a gaba. Ya in ku ne kairin nas, a cikin kurai baya wasu kiran ku nake kai na bisa kas, ku yayi jaban da ke tare na kumin tarikin da kara gaba. Dai kamshi ya iso sannu, sanyin yanayin ku da bai aunu, bayanar hasken koma amfanu, ya masa don kore ku fito ko idan mu ba zai dauka ba. Mai son ganin Mahmudi ya zo, ya ga sai da karshen kwazo, ita ce kawai shi ba gizo, ina masu ruhin soyayya da ku nai batu ban koye ba. Waye ba ku ba a yanana, ko a gaibu ko fili ma'ana, daga fara har karshe hakana, daga banda ba kowa a gabanta tun fila zarke ce a gaba. Yanana ke ce a bayan har da gaban, zamani da karni sun yi kaɗan, wallahi faɗi makin yi daban, ga kina na an gaza kallon ki, an ganki ma ba a gane ba. Gagarar kira za a ce aka ce, mai binkice ya mauce, wallahi faɗi magaibi ce, kurman baki mara fasarwa, sunanta ba za a santa ba. Ita ce ta zo ba a gane ba, buyar ta ba buya ce ba, bayyanar ta ba dai alam ba, sanni ci badar mun sallama kan mutu ba muke ba mu leka ba. Ai afuwa nana, lamarin ku sai ku yanana, wallahi kun wuce harshe na, wane mutum wayo kaina, rai do ya gan ku ya gane ku, mai ido yana duba duba. Ko na zaune ya koma kwance, a cikin ki ba wani mai zance, sai dai idan ki lamunce, ke da kankina na kyambaci kanki ba wanda ba zai gane ba. Tsananin zuhurin satinki, ya saka ki gaza gane ki, koyiwar ki ce ke nuna ki, ke ce akwai ke ce da akwai, ke ce kawai ke ce nana, yake ce nana. A rashin sanin ki ake sama, a neman sanin ki a canza kama, ba mai kiba ba mai rama, a cikin ki komai daidai ne, shiru ko faɗi ba a saba ba. Ya mumi da dulkaune na ashe, komai cikin ki yana nashe, sirrin ilahu yana kunshe, wayar sani ku fitar baki, masana idan ba su kame ba. Kaga arufai na da fifi, sufi ka ja carbi ka tafi, ta karya kwarin mai kofi, bare bokancin mai safi, laya ba za ta yi aiki ba. An kasa gane zuhurinta, balle a je ga buduninta, da za a buɗe hakikarta, da kun gaba dai in yi shiru kan wasan mu ba zai dauka ba. Amma akwai ƙarin zance, ita zuciya kabari aka ce, ƙaunar batulu ya ce, yan cikin gida sun gana abin da ke ranmu ko ba mu buɗe ba. Allahu akbar magana babba, Allahu akbar ba mu furta ba, Allahu akbar ba mu boye ba, Allahu akbar babban lamari, ba mu san makamar aikin ba. Hadarar batula ce gaske, sunan mu kuma yan aiki, banda santa ba mu da ko sinke, salamun alaiki a yagwal din halitta ba zai yi mu daina ba. Aiki na zuciya tun ɗazu, ko wani shiru daga nan yanzu, ambatan ki ruhi ya wanzu, da himma ta Shak Nasir baban mu, harshen mu ba zai tauye ba, ba zai tauye ba. Ilu on the mix.